wani mugu abu ne. Ana waka makoki. Wallahi kuwa ko mutuwa aka yi sai haka. Nake gani idona nasibacin zamto garkuwar jikina ke kaɗai ce ne na sa raina ya nasiba zo taho mu zauna amma ko rayuwata ke kaɗai na bawa cikin gidana zan baki kulawa gaskiya ne ai kamata a ce kina dan yin waya haka dan gaskiya bidiyon nan yayi kyau dan bura'uwa Allah Fatima dan yi rike musu Ka yayi kyau wallahi. ita soyayya ai ga mundini ce babu shakka ni da ke mun dace don makauta sun ware musu arce duniyar so ni da ke mun zarce ce da siwa ya ce da siwa ba kamar ki a zuciya wani dan styles ma yake yi gurin sai dan yi dubu Yana in gani haka style. Kai wayan nan akwai kyamara. Bari an gama sai na yi da shi. Allah ya salamu za a bidiyon waƙa na amma sabon tashi za a yi.